Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu alfarma, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Insha Allah ta'ala yau mun zo muku da wata hikima mai ban mamaki, mai ban al'ajabi, wadda ya kamata kuma kowane ɗalibi, kowane almajiri ya mallaki wannan hikima, ya kasance yana da ita. Saboda abin da ya sa kuka ga ina kawo muku al'amuran da suka shafi lamarin hikima, saboda yanzu malami idan bai da hikima to mutane ba sa dubinsa, almajiri idan bai da hikima to mutane ba sa dubinsa da ƙima, ba sa dubinsa da kuma mutunci, kuma ba za a san kai wane ne ba, kuma ba za a girmama aikinka ba. Amma idan kana da hikimomi da yawa to insha Allah za ka ga al'amuranka suna daidaita, kuma mutane suna sanin matsayinka, suna ƙara ma matsayi, kuma za ka ga jama'a suna yawan zuwa wurinka. Saboda wani imani bai yawa a zuciyarsa ba, idan ba ya ga kaya masa wani abu ne na zahiri ba, ido da ido, to ba zai aminta da kai ba, ba zai yarda da kai ba kai tsaye. Amma idan ya zama kana da hikimomi da yawa wanda za ka yi mutum ya yi mamaki, to daga wannan lokacin matsayinka daban yake a wurinsa. Za ka ga ya ɗauke ka da wani irin matsayi wanda kai da kanka baka tunani. To insha Allah ta'ala, ba tare da mun tsawaita bayani ko surutu ba, insha Allah ta'ala mu shiga bidiyo kamar haka. Ku lura da kyau, kowa dai ya ga wannan laya ce, kowa dai ya lura da kyau laya ce. To yanzu muna son ita wagga layat mu ba ta umarni, muna son mu ba ta umarni kuma ta karɓa umarninmu. To don haka ya kamata a yi kenan, kowa dai yana gani laya ce, to don haka muna son mu ba ta umarni kuma ta yi muna abin da muke so insha Allah ta'ala. Gaba gare ku yanzu. Ke laya ki kama da wuta, ke laya ki kama da wuta, laya ki kama da wuta, sannan hayaki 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 na ce miki, hayaki, ki rika fitar da hayaki, ki rika fitar da hayaki. Kun gani ko? Kun gani ko? To don haka a gaskiya shawarwarin da nake ba ‘yan uwa na almajirai, wani zaka ga Allah ya bashi fahimta na ayyuka, kuma Allah ya bashi himma da kokari a bisa yi ma mutane ayyuka da kuma ganin bukatar su ta biya da wuri, amma kuma mutane ba su da fahimta. To wani lokaci sai ka gama an yi aiki amma ba a samu dace ba, saboda yanayin al'amura ko kuma yanayin juyin lokaci, to sai ka ga mutum ya butulce maka gaba ɗaya. To amma idan kana da hikima, to wani abin da zai rika dubin wannan abin ganin yake koda kun rabu, to gaskiya akwai matsala. To don haka Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.